insanu daban. Idan aka ce basharu shine mutum mai kamar halitta wanda yake misali yana da hannaye biyu, yana da ƙafafu biyu, yana da ciki da kai a sama da idanu biyu da hanci da baki, wannan structure din shine basharu din, shine basharu. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine basharu. To shine zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala kullun yana gaya ma a mala'iku, inni khaliqun basharan min tin. Me Allah ya halitta min tin din? Ai shine structure din, qamar, binya. Ko shine binyar wannan halittan, wannan shine aka sana'anta shi da wannan tsarin ginin, shine basharu. Fa idza sawaituhu, kaga an ƙara shi. An ƙara shi, sawaituhu a rike mun yana cikin matsalan istiwa'i, domin sawwa da istawa duka asalinsu ɗaya ne. Fa'iza sawaituhu ko wa nafakhtu fihi min ruhi, kaga da yana basharu. Fa'iza sawaituhu an ƙara shi daga basharu, ya zama basharun mustawi. Wa nafakhtu fihi min